Ofishin Malami ya zargi hukumar EFCC da ƙin bin umarnin kotu, ya ce tsarewarsa ta wuce ƙa'ida. Ofishin tsohon babban lauyan Najeriya kuma ministan shari'a Malami ya soki hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC, yana zarginta da ƙin bin umarnin kotu da tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. A wata sanarwa da ofishin nasa ya fitar an ce kotun babban birnin tarayya Abuja ta bayar da belin Malami tun ranar 23 ga watan Disamba tare da cika dukkanin sharuɗan beli. Sanarwar ta yi kirarin cewa duk da an mika takardun ga hukumar EFCC, ma'aikatan hukumar sun ƙi karɓa kuma suka kore mai isar da sakon kotu tare da ci gaba da tsare Malamin. Sanarwar ta ƙara da cewa Malami ya kwashe sama da kwanaki 14 a tsare ba tare da gurfanar da shi a gaban kuliya ba, abinda ofishin nasa ya bayyana a matsayin karya doka da tauye haƙƙin na adam. Ofishin Malami ya yi nuni da cewa akwai wani umarnin kotu da ya amince da tsare shi na kwanaki 14 kawai. Duk da haka sanarwar ta ce EFCC ba ta sake shi ba kuma ba ta kai shi kotu ba, abinda ofishin nasa ya kira tsananin raina doka. Sanarwar ta kuma zargi hukumar EFCC da gudanar da shari'ar kafafen yada labarai domin bata masa suna a idon jama'a maimakon bin sahihin tsarin shari'ar kotu. Haka zalika ta zargi hukumar da sauya matsayinta daga yaƙi da cin hanci zuwa ga abinda ta kira makamin danniya ta siyasa. Hukumar da ke sa ido akan ayyukan EFCC ta ɗauki mataki. Jama'a su yi magana akan abinda ya kira hadarin da ke tattare da hakan ga demokradiyya. Sanarwar ta ce Malami ya amince ya yi masa shari'a kotu, amma bai amince da shari'ar tsarewa ba ko kuma ta kafafen yada labarai. Ofishin Malami ya kira ga hukumar kula da shari'a da ta kula da abin da ya kira raina umarnin kotu. Har yanzu dai babu wani martani daga hukumar EFCC akan waɗannan zarge-zarge da Malami ya mata. WM Hausa, Abdulrashid Salihu.